ka muke nema. Allah masanin sirrin mu ilahu dafa mana ya jalla mu kai ga fadar salahu ka yaye mana hijabin da za mu kai ga mai girma. Bayinka masu rauni a gaban ka muna bara, anan da can dukkana nan a kira ka babatin jira, ka gyara duk lamuranmu mu je ga sayibul mukama. Salati kai salami ga farkon fitar kalami, wanda babu shi a kauni ya cike lauhul mahfuzi, ya ta kiran Mahamudu wasilar kalmar bakina. Ya adon kauni zara aya ta cikin nabiyu, jininki ya zarta shura ta silarki aka yi aliyu, dan a hasanu ki yarje ki bin iso ya azima. Sallama ga nurallah, sallama zuwa ga sarki, sallama su ga tilla ya cikar dukkanin aiki, amsa mun su ga tilla bashir ne a bani salama. Aya na farko mu awwal masani ta kamar nubuwa, sirrin rabiu awwal sitirar adamu da hawa, kai ne silar suruhu dole in yi tamburan girma. Me za a ce a kanka faɗin ka sai wanda ya ka, ka zarta duk mukami burin ido na ya ganka, sai da kai ake samun dukkan rabo mai azima. Wadatar da ni imamu in zamto cikin kiranka, karka bar ni ya na'imu ka nunan siffar jikinka, ta yin baiti babu kaufi daga nan har ranar kiyama. Alastu zainu bayanan ne tun ba mautu, saboda kai aka yi kaunu aka ba su rai su ni'imtu, aka yi arziki da hutu duk asalar kaya abin nema. Asali dalilin nubuwa mai tafi da daular salama, daban aka yi ka ka wuce kwatanci a kalma, ka kure tunani da nuni lamarin ka sai alazima. A cikin karab
babu yayyalwa ya sufanta kansa zuljalala aka san sha'ana tattarawa kaunu ta tabbatar da wakila bayyanarsa ta tuke a kai ne ar-rahuf rahim mustaqima ya dalilu matsayar halitta a tuwado adam kursiyu makurar sirri da sarauta mafagar auta domakiyu shakirin mashakur tawadu tanadin masu yin ikama matsayi martaba mukami na akaita kamar Quraishu laulaka a ala imami duk suna kai aya fasiyu an rufe girma a alika wa inna kala ala kulkin azima arabiyo an ta nabiyu mai azurtar da masu rauni da ba ifal madaniyu a kai nake san ajini kan isar mutallib jahidu kai ta lulluɓa mun salama salis ne bani da burin da ya kai a ce zan ganka ka yaya hijabun nurin ga hasken jikin ka barka ka yi mun dan Allah ta yo baiti mai girma